zuciyata tana yabaki, ko da yaushe ina ta cewa da baikiyana na Fatima. Umma Abiya ne bai tsinke, zuciyata tana yabaki, ko da yaushe ina ta cewa da baikiyana na Fatima. Jalali na sa a farko, ya rabbi Allah kai mani komai, ba dan ni ba dan isar ma aiki manzan da shi ya ka baiwa komai. Ka sanya dukkan al'amurana ya rabbana in wuce gwagwarmai, domin isar Hasan na Batula wa ga kowa. Rabbi da duwo dubin salati bin sama aiki mai yasa da girma, sanya sahabbai ka sanya ali da malamai na masu girma. Bishayiran nan gurin yabo na sana sani yayi suna da kima, irin su malan nabi malan sagir da sai yana da himma. Na fada majinin ma'aiki, yanki na zo zan yi baitacinki. Ai masoyinki na Fatima tabbas ku ce mai masoyin ma'aiki. Ni burina ko a mafarki so nake na hangi ma'aiki. Fatima ai so ka ta jiki na ce wannan zance ni na ma'aiki. Na Fatima Sharifiya, uwa ce mahaifiya. In na tuno kyan a zuciya, sai in ji na kama dariya. Ni dai da ko sun yi fariya, jinin mahaiki Sharifiya. Sun ce mahaifiya, Hussein gaba daya. Matar Aliyu Basarakiya, uwa ga mata na duniya. Jinin mahaiki sunanki ne, saukar mahaiki lakabinki ne. Umma Abiya ta kinki ne, dukkan yabo na kanki ne. Na yi so ga kofar gidanku ne, ki bani dan sanya dilwara, ki bani dan baharin nada, ki bani dan najamul huda. Na Fatima zuciya ta yi na tunani ki ko da yaushe. Na Fatima zuciya ta yi na tunani ki ko da yaushe. Na Fatima ni rayuwa ta ciki na kaunar ki ta kasance. Akwai masoya cikin yabo, taskar yabo ai yana yabo. Wato Nazifu mai baitukan yabo, Atiku shi ma yana yabo. Meridiya mai baitin yabo, Malam Nafi yana yabo. MK yau ni ma na yi yabo, ni ne na yau baitukan yabo. Ina masoya ku zo, ni ne na doki kidan yabo, kidan da ba ai wa jahili. Na Fatima kina raina, na Fatima kina raina, ya na Fatima. Na Fatima kina raina, ya na Fatima. Lasanni kina raina, ya na Fatima. Hussein dare da rana sun kina kina na Fatima. Hussein dare da rana sun kina kina na Fatima, yana na Fatima.